saboda kai kana roƙa ma kanka bala'i ne, amma Allah ya san abin da kake roƙo bala'i ne, sai Allah ya ɗauke shi akan kai ki baka shi. Ya san arziki fitina ce gare ka fa, ka roƙi arziki amma Allah ya ki baka arziki ne, baka talaka. Kai kana ganin asara ce ga rayuwarka, baka gano arziki fitina ce gare ka sai an baka kuɗi an hana ma lafiya. Kullum sai ka roƙi Allah ya baka kuɗi, amma lafiya ka gani kake kai ta riga ta isa, kuɗin kake so, to sai ya baka arzikin ya hana ma lafiya. Nawa aka yi kuma? Shi samu da yawa da an ce Allah ya rufa ma wani asiri to ya bashi arziki. Shi kuma ɗan adam arziki guda gare shi ne dukiya, ita kaɗai ce arzikin kowa, amma bayan ba ita ba lafiya gare shi ba dukiya ba ce, ba arziki ne Allah ya bashi ba. Shi sa wannan arziku da ka gani kai dai ka roki Allah ya datar da kai da duniya da lahira shine kawai, amma bayan shi baka da wani abu wanda, amma a ce kai yanzu matashi baka roƙon Allah duk rayuwarka haka ke rayuwa kamar jaki, wallahi duk wanda bai roƙon Allah da shi da dabba ba su da bambanci. Shi yasa ya ce mithlul hayy wal mayyit, kamar raye da matacce ne, baka san iya wanda bai faɗa ma Allah bukata, amma ya fi kowa kai ƙara Allah. Me kai ƙara Allah shine duk inda aka zauna sai ya faɗi matsalar rayuwar shi. Ni dai wallahi ga rayuwa ta ban san misa ba, duk ni abu ba an sa, duk ni kaza ba a kaza, duk ni kaza sai an yi kaza. Kaga ya hada ta da camfi, bayan camfi kuma ya yanke ma Allah tsammani. Cika wallahi ya dai ce mai ce wallahi masallacin ga da ka gani shekara ta 10 ina addu'a ba an sa ba, ka bashi ina baka shawara ka canza masallaci.